Assalamu alaikum masu sauraro, da fatar kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na yau za ku ji mu ɗauke da cewa shin gwamnatin Najeriya za ta dakatar da sabon haraji bayan zargin cushe? A yanzu da ya rage saura mako ɗaya kafin sabuwar dokar haraji ta fara aiki a hukumance a Najeriya, kallo ya fara komawa sama ne kan ko aiwatarwa za ta yi ko kuma za a dakatar. Wannan na zuwa ne bayan muhawara da ta kaure a ƙasar bayan an yi zargin samun sauye-sauye a dokar daga ƙudurin dokar da aka gabatar a majalisar ƙasar. Aka tattauna tare da tafka muhawara kafin amincewa. Zargin dai ya haifar da muhawara mai zafi tsakanin 'yan Najeriya tun bayan ɗan majalisar wakilan Najeriya daga jihar Sokoto da Samad Dasuki ya ja hankalin majalisar kan abin da ya bayyana da bambance-bambancen da ya ce ya gano a tsakanin ƙudurin dokar haraji da majalisar ta amince da shi da kuma wanda aka sanya wa hannu ya zama dokar da za a yi amfani da shi. A watan Yunin 2025 ɗin ne shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sanya hannu kan sabbin dokokin haraji huɗu a wani mataki na sauya fasalin tsarin karɓar tattara haraji na ƙasar. Gwamnatin ta ce sabbin dokokin da za su sauƙaƙa tsarin da rage wahalhalun haraji kan ɗaiɗaikun mutane da kamfanoni da kuma taimakawa wajen inganta karɓar haraji. Tun bayan zargin da ɗan majalisar ya yi ake ta muhawara, inda manyan ƙungiyoyi da ɓangarorin siyasa da al'umma na ƙasar na siyasa da ma ɗaiɗaikun mutanen da suka tofa albarkacin bakinsu. Mecece lambar tun da ake son duk mai asusun banki ya mallaka? Bai kamata a dakatar da kwamitin Tinubu ba. Sai dai zuwa yanzu gwamnatin Najeriya ba ta ce uffam ba kan zargin cushen, amma shugaban kwamitin tsara dokar da aiwatarwa Taiwo Oyedele ya bayyana a ranar Litinin da ta gabata cewa bai kamata a dakatar da aiwatar da dokar ba 1 ga watan Janairu. Ya bayyana haka ne a tattaunawarsa da tashar Channels, inda ya ce ɗage fara amfani da harajin zai shafi da dama daga cikin 'yan ƙasar. Ya ce kusan kashi 98 na ƙananan ma'aikata da sabuwar da take ɗauke da haraji za su ci gaba da biyan haraji. Haka ma ƙananan 'yan kasuwa za su ci gaba da biyan haraji daban-daban da bai kamata ba. Shugaban kwamitin ya ce akwai harajin VAT da ke ɓoye a cikin kayayyakin buƙatu da yau da kullum da ilimi. Sabuwar dokar ta musu tanadi na musamman za su ci gaba da haihuwa. Ya ce maimakon a riƙa kiranye-kiranye a soke sabuwar dokar baki ɗaya, kamata ya yi a duba wuraren da ake magana. Don haka ya kamata mu fayyace abubuwan da muke buƙatar fahimta a game da dokar. Don haka idan ma akwai sauyi daga abin da majalisa ta amince, ina ganin zai fi kyau a gano su sai a fara aiwatar da ɓangarorin da majalisar ta amince da su. Sannan a gefe guda kuma a ci gaba da tattaunawa kan wuraren da ake matsaya a kansu. Ya ce ko a kwamitinsa akwai abubuwan da suke so su koma wajen shugaban ƙasa mu buƙaci a gyara. Mecece gaskiya kan zargin sauya dokar haraji ta Najeriya? Majalisar Ƙoli ta Musulunci. A nata ɓangaren, Majalisar Ƙoli ta Shari'ar Musulunci a Najeriya ta ce ta yi takaici dangane da zargin da ake yaɗawa cewa akwai bambanci tsakanin dokar haraji da ake son aiwatarwa a watan Janairun 2026 da wadda 'yan majalisar ƙasar suka amince. A wata sanarwa da ta fitar, majalisar ta ce idan dai har hakan ya tabbata to babu abin da zai haifar illa janyo yanke ƙauna da raini daga al'ummar ƙasa. Majalisar ta ƙara da cewa dalilin da ya sa al'amarin ya ba ta takaici shi ne sakamakon irin gudunmawar da ta bayar ga kundin na dokar harajin ƙasa. Daga ƙarshe, majalisar ta nemi ɓangarori biyu na zartarwa da majalisar dokoki da su yi bincike domin gano yadda aka samu sauye-sauyen, yadda ƙudurin dokar haraji zai shafi rayuwar talakan Najeriya. Cin amanar 'yan Najeriya. Atiku, shi ma tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar PDP kuma jigo a ADC, Atiku Abubakar ya bayyana ra'ayinsa kan batun, inda ya ce canjin da ake zargin an samu ƙudurin a harajin da takardun da aka sanya wa hannu cin amanar 'yan ƙasa ne, sannan karan tsaye ne ga kundin tsarin mulkin ƙasar. Atiku ya bayyana haka ne a shafukansa na sada zumunta, inda ya ce sauye-sauyen da aka samu sun nuna cewa gwamnatin ta fi mayar da hankali ne kan tatsar 'yan ƙasar sama da jin daɗin da walwalarsu. Jigon siyasar hamayya ya yi kira da a dakatar da aiwatar da ƙudurin haraji, wanda ake sa ran farawa a watan Janairun domin gudanar da cikakken bincike. Ya kuma buƙaci Majalisar Dokokin ƙasar ta yi gaggawar gyara sauye-sauyen da aka yi ba bisa ƙa'ida ba, sannan a hukunta masu hannu a yi wa kundin tsarin mulki zagon ƙasa, sannan hukumar EFCC ta gudanar da bincike a kansu. Ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa (ACF). A nata ɓangaren, Ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa wato ACF ta yi kira ga gwamnatin ne
da a dakatar da aiwatar da sabuwar dokar harajin, sannan ta bayyana dokar a matsayin wadda ta saɓa da ƙa'ida. A wata sanarwa da jaridar Daily Trust ta kallato daga sakataren watsa labaran ƙungiyar, Farfesa Tukur Muhammad Baba, ƙungiyar ta ce zargin cushen ne ya sa dokar ta zama wadda ba za a iya amfani da ita ba a ƙa'ida. Ba za ka gina doka ba kan abin da yake na ƙarya ba. Takardun da aka yi cushe a cikin ba za su iya zama doka ba, in ji shi. Ya yi kira ga Majalisar Dokokin Najeriya ta janye ƙudurin dokar, sannan ta sake nazarin kafin sake amincewa. Ƙungiyar Yarbawa da Igbo. Ita ma ƙungiyar Yarbawa ta Afinipe tsagin CIF Ayo Adebanjo ta yi kira da a dakatar da aiwatar da sabuwar dokar harajin. A wata sanarwar da jagoran ƙungiyar Oladipo Olaitan da babban sakataren yaɗa labaran ƙungiyar Justice Faloyi suka sanya wa hannu, ƙungiyar ta yi Allah wadai da zargin cushen da ake yi. Ta ce canjin da ake zargin kuskure ne babba da kuma yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya karan tsaye, in ji ta. Sannan ta ƙara da cewa da a ce ƙasashen da aka ci gaba ne, ba ƙaramin laifi ba ne cushe irin wannan. A nata ɓangaren, ƙungiyar dattawa ta Igbo, shugaban ƙungiyar Charles Nwekekwu ya buƙaci gwamnatin tarayya ta dakatar da aiwatar da sabuwar dokar ta haraji saboda wannan zargin na cushe. Ya ce cushen da ake zargi an samu bai dace ba, don haka ya kamata shugaban ƙasa ya sake nazarin dokokin tare da tantance na ainihi. Idan gwamnati ta aiwatar da sabuwar dokar, hakan zai nuna cewa ta fi mayar da hankali kan tatsar 'yan ƙasar, kuma hakan ba mulki mai kyau ba ne, in ji shi. Ƙungiyar lauyoyi. Ita ma ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA ta yi kira da a dakatar da aiwatar da dokar ba tare da ɓata lokaci ba, har sai an yi nazari tare da tabbatar da babu zargin cushen. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, shugabanta Afam Osigwe SAN ya ce zargin cushen ya saka alamar tambaya kan gaskiya da amana da zargin ɓoye-ɓoye da ake yi wa hukumomi. Osigwe ya ce zargin cushe-cushen da sauye-sauyen da ake zargi tsakanin dokar da aka gabatar a majalisa da wadda aka saka wa hannu ya nuna buƙatar sake nazari. Ya kamata a dakatar da aiwatar da dokar haraji har sai an duba tare da tabbatar da babu abin da ke